Ni ne musu bahu yan ishe yaro na Kano. Yau fa inni ne gobe na sani wani ne. Yanzu zan fara yabo gurin malaminmu, Malam Maru jarumi uban tafiya. Baki baba ga sauro akwai hani shani. Shuka kan dutse kun sani fa shirme ne. Kai ne ka tafi la kafin me karo sauna. Dole waina sai an saka akan tanda. Kukura tara me kun san kare bai wawa. Sawun giwa dai ya take na ragoma. Takunka a sanna ka je gaba muna bima. Dodon makiya ne murmushi adam mai kyau. Kirjin zaki ne kallon ka sai daga nesa. Uban mara uba mai uban ma ya bi ka. Ka tsaya daidai kamar katanga ta karfe. Rumbar daki ne mutum daya bai dagawa. Hassada kun san ga mai rabu take babba. Dole kwanwar na ki gwarzon mu mai riba. Wallahi kun san matar gida sai da murhu. Sarari na samaniya kun sani sai dai kallo. Ganji ne kai ka tura da sassaka. Kun san shi ruwa aishan shi ya zama dole. Kai nuwa ce kai da shan Allah ba da mutum ba. Malam Maru wallahi yayi fice ku sani. Shi ne fitila ta jibo abin ilimi ne. Domin ilimi na shi ne ya min sila ku sani. Malam Maru dai kun sani ubana ne. Angon umma da ɗaya ba uban biniya. Baban Aminu da Amina har ziyadatu. Na yi dace mahaifinku ya min tarbiya. Allahu sarki ka saka mai tun a duniya. Kuna ta zancen ku taura biyu ba ta taunuwa. Ga jarumi na taura biyu ya taunawa. Ku dubi gidansa sannan ku zo ɗalibansa. Da wahala kun ji amma ya turi zafinsa. Kana ta haƙuri Allah haɗa mu aljanna. Na zo gunku matasan mai yan makaranta. Rabi'u na Uzairu baban gida babba. Aminullahi abba zuciya gaishe ku. Abba nawa kai ma dole in sanyo ka. Ga mijita ga Mustapha ina son ku. Abbas kai ma kuna layi ina son ku. Na gaishe ku yan dan sura yan majiyawa. Unguwar ganjiri diyar samiya tamu. Yan kwanar doma Fatima Haruna tamu. Zara Sadi Khadija sani gaishe ku. Nusaiba Ahmad Ummul Khair na gaishe ku. Hawwa'u Tasiwa Hamida Suwaiba tamu. Na gaishe ku dukkanin ku yan makaranta. Ni ne musu bahu yan ishi yaro na Kano.